Wace ƙasa ce tafi kowace sai da amfanin gona da fitar da amfanin gona a duniya? Asali Amerika ne. Duk arzikin Amerika da ci gaban ta yin technology ba ta wasa da noma. Su ne na farko a duniya. Yanzu China da India da Russia suke nema su ci kafar Amerika. Amma ƙasa ta biyu a duk duniya bayan Amerika har zuwa 2021 ita ce the Netherlands. Shine ƙasar Holland. Ba Poland ba, Holland. Ita ƙasar Holland, the Netherlands, gaba ɗaya girmanta is 41,583,000 square kilometers ne. Kana iya cewa jihohi 6 a Najeriya kowanne ta fi ƙasar girma. Da Niger, da Borno, da Taraba, da Kaduna, da Bauchi, da Yobe. Kana iya cewa girmanta kusan daidai ne da jihar Adamawa. Amma abin da the Netherlands suka yi su ne na biyu a duniya, kuma population ɗinsu har sun karu bai wuce 19 million people ba. Kaga population ɗin bai wuce ka ce na Kano ba, ni a wuri na Kano ma mutum miliyan 19 a yanzu. To shine dukkan adadin jama'ar da ke kasar, amma su ne na biyu. Kuma ka duba girman kasar su, America ta ninka da Netherlands a girman kasa sama da sau 270. Sama da 270. Nigeria ta ninka da Netherlands akalla sau 22 da 'yan kai. Muka ninka su. Amma da Netherlands a 2021 abinda suka samu a agriculture sun samu abin da ya kai 114 billion USD. Dala ta Amurka biliyan 114 daga agriculture. Ita kuma Amerika ta farko a lokacin ta samu dalan Amurka biliyan 177. Amma kasar da take da mutum miliyan 19 sun samu a noma kudin shiga dala biliyan 114. A 2017 shine Najeriya ta samu mafi kankantan kudi a oil and gas. An shiga recession, an shiga jaraba kala-kala, price din yayi crashing to the extent that cost of production ya fi kuma kudin sai da shi a duniya. A wannan shekaran abin da muka samu 17 billion USD ne a duk shekara, biliyan 17 na dala. Amma da Netherlands na samun sama da biliyan 100 a noma. A wannan shekaran sun ninka mu daga noma, abin da suka samu ya ninka abin da muka samu daga oil and gas akalla sau 10. Noma da ake yanzu bai bukatan yawan girman kasa. In muka ci gaba da damuwa da noma na tractor, maintenance kadai ya ishe mu. Mutanen mu ba su da maintenance culture. Musamman har yanzu tunanin su duk abu na gwamnati bulus ne, man taraka bati suddan ne. In ka yi wasa kudin da aka yi investing a traktoci da sauran na'urori da taki, in aka sashen aka yi noman wannan kudin ba zai dawo ba. Menene solution shine digital agriculture. Na farko a digital agriculture ko a rani za ka yi, yana takaita bukatar ruwa da muke yi a ainihin nomanmu da muke yanzu da tractor da sauransu a gona by more than 90%. Sannan yana removing aiki da maganin kwari da kaza da kaza da magunguna by kashi 95 cikin 100. Daga cikin tsari na digital agriculture akwai littafin da na rubuta bai fito ba, don hana yi practicing abin da wani nafsa agriculture da muka yi a Najeriya. Iya cikin abin da ya kai ni wasu kasashe na Larabawa, ina dan taimaka musu da waɗannan fikirori din. Yana cikin abin da ya kai ni manyan kasashen Larabawa guda biyu masu arziki sosai da suke son samu tsarin da za su ciyar da kansu ba sai an kai musu ba. So shine tsarin da na ɗaya daga cikin dalilai da dama da nake zuwa wuraren su. One out of many. A digital agriculture na farko kana bukatan idan za ka yi shi ka gane cewa akwai abin da ke cewa vertical agriculture. Shine sai ka ga an yi gonar wata kan wata wata kan wata. A the Netherlands wannan karamar kasar har akan rufin din masallacin da zaka iya yin noma da zaka ciyar da iyalanka, kuma watakila ka sayar a shekara ka samu kudin shiga da ba zai iya gaza naira miliyan 50-60 ba akan iya rufin din masallacin nan. Akan gida ba suke, kan gidanka kwanan ya ishe ka noma duk abin da zaka ci. Sannan akwai abin da ake cewa soil less agriculture, wato noman da babu kasa. Ita kasar ma yanzu ba sharadi bane na noma. Ko ba kasa ana noma, sunansa soil less agriculture, ba sai da kasa za ka yi noman ba. Shi yasa kake ga suna greenhouses, akwai abin da ake cewa plant lab.
akwai precision agriculture, yadda ake ana deploying artificial intelligence da big data